a zuciya da ke zanayi rayuwa. Na saka ka a zuciya da kai zanayi rayuwa. Albishirin ku jama'a, musamman ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa, ga wata sabuwa da fasihi jarumi kuma jangwarzo mai suna Mamuwa Jalilai Hadeja, ma'abocin murya kaman zinari, ya zo muku da sabon kundin album mai suna Jaruma. Album din Jaruma yana kunshe da waƙoƙi kamar haka. Ka zamo jarumi ko na ce sadauki. Na saka ki a zuciya da ke zanayi rayuwa. Kin zama jaruma da kuma soyayya daɗi. Soyayya daɗi mai dainawa. Na samu mai soda ko ina zan nuna shi. Soyayya daɗi sai kuma kin cika alƙawari. Ka cika alƙawari mai suna aure ribar so. Na yo murna da ganinki cikin ɗakina. Na yo murna da ganinka uban ƴaƴana. Ga mai neman ƙarin bayani akan waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi yana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 07068379096.